kwace naman kaza dadi wai bai ci na zabo ba ma'ana za ku kasance tare da Alhaji Maman Barmou domin gabatar da wannan shiri Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu masu kallon gidan talabijin da sauraron radio group duniya barkanmu da warhaka barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wannan zaure na shirin mutattauna godiya ta tabbata ga sarkin nan rayayye tsarkakke halittacce da wamamme godiya ta tabbata ga sarkin nan mai badawa mai hanawa mai rayawa mai kashewa godiya ta tabbata ga sarkin nan wanda ya ishi kai ne sarkin da bashi da abokin suna bai da abokin tarayya sarkin da bashi angaje bai barci sarkin da bashi mantuwa bai shagala sarkin da bashi ruwa shi mance da kasa sarkin da bai barin mutum ba aiki sarkin da ba asawa dole sarkin da bashi gunguni bai hasala sarkin da ba akai ƙara tai sarkin da bai riko gada ko jika sarkin da ba asawa dole Allah wanda bai son kowa ga komai bai son komai ga kowa wanda ba mu ikon hadiya da ku a cikin wannan zauri a maraicen yau hakika a maraicen yau dai shirin na musamman ne shirin da mu yake na musamman domin yana matsayin gwaji in so samu ne muna gane yana da kyau a cikin wannan shiri kamar yadda muka yi alƙawari wani lokaci bayan nan dai birnin ya mai za mu rinka tashi mu je a cikin jahohi mu fara wannan shiri bi iznillah wannan alƙawari shina nan ban mance da shi ba kuma kamar yadda muka taba sa waya wayar tana nan dai ba mu barta ba amma ya danganci muhimmancin shirin da ya kamata mutane su bugo su tsoma albarkacin bakin su lokacin za mu bude waya sannan kuma abinda nace shirin na musamman ne kamar zamu rinka gayyato mutanen da wasu da waya su zo a jera tare da su da sauran mutane ana fadi tace ba ko ana cece kuce amma muna gane da kyau mu rinka kawo koda mutun guda guda can ba a rasa ba mu tattauna tare da su kan wasu al'amura daban-daban wanda kuma zai iya zama karuwa idan ma mayan yan siyasa ne idan ma mayan yan sanda ne idan ma mayan yan kasuwa ne idan ma mayan likito wanda dai mutum guda zamu iya tsamo shi can ba a rasa ba koda so dai cikin wata wanda kuma zamu zo mu tattauna tare da shi yadda nasara ke ci a batorin fi to a maraicen yau ina tare da Alhaji Ibrahim Yacouba Alhaji Ibrahim Yacouba dai mataimakin babban director fa da shugaban kasa ne wanda kuma tare da shi ne zamu dan tattauna a maraicen yau kan zantutu wanda suka shafi tahiyar kasa yan sutura suka shafi harkokin matasa yan sutura kan suka shafi rayuwa da kullun dai saboda haka ina gane da kyau a maraicen yau ya zamanto abinda zamu tattauna tare da shi zai zan karuwa ga masu kallon mu kuma zai zan wata natsuwa gare mu kuma mu yi amfani wata kila da abubuwan za su fito daga cikin tattauna da za ta kasance da mu da shi a maraicen yau misali minister barka zuwa a cikin wannan zauri barka kuma ina maka godiya da ka gayyace ni cikin wannan zauri Masha Allah kamar yadda nace ma sauraron mu wannan kuma wannan matsayin gwaji ne a cikin wannan zaure zamu dan rika in so samu ne mayan yan siyasa da kuma wasu dai masu hadi aji ko mayan masana mun rinka kasu dai ana wannan tattauna ko da so dai a cikin wata in so samu ne abin nake so mu dan tattauna dai da farko muna san kamar musulmin sa in zaka gabatar da kanka ga masu kallon mu a wannan lokaci dan an ce waka baki mai tahi dadi eh gaskiya ne amma kafin shi na so in gaye abu biyu na maka godiya dazu na fara shine kuma in ce maka kama ka gayyato ni yau ni ka dai amma in ya zama ya cancanta ka gayyato ni midi ba ni ina zuwa insha Allah ba matsala banda wannan matsala sami madrawo gari tayar da ya kamata in zo in dai ba ka kire ni zan zo in shiga wannan a tattauna a hada ra'ayi da mutane su gane me ake ni ko me muke nan gayi alhamdulillah na fara kenan na biyu shine ina so ma mutane barka da sallah masha Allah Allah ubangiji ya maimaita muna amin kuma Allah sa Allah ya karbi ibadan mu amin amin to amma an ce mutai gabatar da kanshi akwai gaskiya ni ban san inda zan fara ba ni dai yawanci masu kallo duniya yanzu abinda muke sun san ni sunana Ibrahim Yacouba ni a maraɗa ka a henin nan da shekara 40 da hudu ina iya cewa da suka huce tunda tsohina sun zamna maraɗi sun kai wajen shekara 55 ko 57 amma dukkan mutanen dogon duci ne daga matankar suka tashi suka koma can maraɗi zama mu kuma duka maraɗa ka a hin kuma maraɗi muka girma can na yi karatu har na yi college daga college kuma
aka kawo ni ina tunda lokacin nan ina oriente ne ake kamar in an yi brevet gwamnati tana dauka wasu mutane sai ta turo su zo su yi karatu to haka nan ne ni lokacin nan aka kawo ni ina da nazo sai nayi ina nayi duan nayi duan niveau moyen ko niveau moyen wanda suka yi brevet suna yin shekara uku don su huto lieutenant na duan na'am ni rabo rabina da maradi da har rabota 88 lokacin da aka kawo ni na ina ta mara mai ido nazo nayi duan amma ni ainihin lokacin nazo ba gaskiya ba dan in yi duan nazo ba kasa a maradi a lokacin nan ban san ba yanzu in ra'ayi ya saki dibe ake da kai duan ma huta zaka shi ni wannan tunanin kware ko shi ni duan hana sallah duan hana sallah duan hana sallah masu cin abin mutane masu shiga huta ni baba na lokacin nazo makaranta ina ce mini in zo in yi wanda ake zama sous préfet kamar section administration eh haka nan tace na so in tor muka zo kuma sai ban saurara shawara shi ba muna magana da mutane suke ce mana kana eh yin kaza kana yin kaza amma ni abin da ke cikin zuciyata so ne lokacin nan in yi akwai abin da ake ce sécurité sociale na'am travail et sécurité sociale TSS na'am kama kai aiki ko inspection du travail ko kai aiki case na'am kuma abin da yasa ba ni shawa ina da wata yata yanzu Allah ya mata cika ita ke aiki case kuma ita ce ke ba ni shawa aikin da take case take aiki ka san akwai ana zuwa ga kudin allocation da mine ne mutane da kana karɓa mun kana mu'amala da mutane kana mu'amala kana aiki da mutane to cikin zuciyata a sirance lokacin nazo da in yi wannan section ne amma shekarar da nazo kuma ashe ta shekara guda bisa biyu ake budata na'am to mu shekarar da muka zo ba a budata ba okay eh to kenan dole sai ka sake sai ka sake ba eh to lokacin nan ne sai na sa section 2 nayi niveau moyen kuma bancin shekara uku ko hudu da suka huce kuma sai na dawo nayi niveau sub kama aji na na sama kenan eh amma tun lokacin da nazo niveau moyen na duan da muka yi da duan tunda na shiga duan kuma sai na shiga sandikar duan tunda mutane nan da suka fara sani na da muka shiga shine ai kware ka gidan duan to ta fa to ka gani har Allah ya kawo mu yanzu ga mu cikin siyasa cikin to ai wato shine kamar mazulfafa cikin fira kuma mu shiga cikin harkar siyasa kamar kai a matsayin aikin da ka fara yi na gwamnati a ce sabon ma'aikacin gwamnati ka san mutai hato da kurciya musamman ma kayi duwan intervention duwani kamar lieutenant ka san abu ne mai dadin sa dan ni ma gaskiya akwai shawa ni ma na ta wannan maholki sai aka ce kai sai aka tura ni karantarwa ni ta bakin rai dan gaskiya ni ma na so inda so samu ne Allah shi da san nayi kwadan wannan kwarai are kan ni ba wani abu ke burge ni ba dai yan ada yan galan nan dai a gane ni a kame mani shi mu kayan suna da super mai kyau gaskiya wai so lokacin da ka hito kana da mi karirin kaji haka in ka sa wannan kaya ko in ka gama ana kama irin an gaida ka mi kai din kaji tunda abu na farko wanda mujin zai ji da kai ka sa ka nan na don ga kai ka zan iko shi mi ka ji a zuciyar ka a lokacin a to ni gaskiya ban taba kama ni bai wanda bai canza ka bai hauda ka bai ka rika cikin kai da aiki tunda na san duniya kowa da wurin shi kowa da mutuncin shi Allah sani ni gani na in an sa wannan ka wani kaya ka sa shi da aiki ne amma baka yi wani komi ba baka yi wani komi daraja ko wani mutunci gaskiya gaskiya don ni dai bai taba dauka mini kai ba ko kadan bai taba dauka mini kai ba dazu kai zancan cewar mutane suna dan kamar duwan ana ci hana sallah duwan menene jin kan mutane kaza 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 haka zo kai sandika shin a lokacin kuke wannan sandika misali minista abin zantar go ita ce sandika ta harko a sani na sanad ko sandika na sanad da duwan shin lokacin kuka kawo wannan sandika ken ya akai mutane suke ganin ya za a ba duwan yanci su yi sandika kuma lokacin ga jami'an kamar police da guard national da su militaire da gendarme ba su da yancin su yi sandika sai su duwane to me ya kawo haka menene bambancin da yasa aka bar su kai wannan abin ga eh tambayar tana da ma'ana surtout a lokacin nan sandika gidan duwan ba sandika bane wanda yake kwanta a takashi kamar in ka diba a cikin tarihi sandika gidan duwan akwai lokaci uku ne akwai lokaci da vraiment mutanen da ke zuwa sandika an dai ne don suna ba ruwan su tunda diba ake cikin maye ma'aikatan gidan duwan wane ne ke da dama sai a zo a sashi a ce to kai ne
syndic SG donc mutane sai su ja syndicat nan shekaru da shekaru ba a taro ba a kongre ba a wani abu ina ji wani sun da kansu ma suna mance su suna jagorancin syndicat lokacin da syndicat da gidan don aka fara sanin shi aka fara sanin suna kokowa lokacin da Ibrahim ba suka zo lokacin conference national da ka san shi ma da hoto controller yayi jan aiki cikin syndicat tunda su ne suka sa aka san ya zama cilas ga mutane sino ai syndicat gidan don ban san bi yanzu da muke mun tabbata mun yi sayu cikin demokrasiya amma a cikin wani lokaci kadan hamu ma ka san lokacin da muka yi syndicat wata ran da muke ciki wata ran mun zo mun yi declaration da kayan soji eh kuka zo kai jami'an rafel bi lokacin da tsoho ya ce wannan syndicat a soke shi abin da yake yiwa a assembly muna zuwa muna ganin deputy muna ta ku yi hattara ka abiyo ta wajen ku a samu doka a soke mana kenan an shima da aka ki yarda da syndicat gidan don saboda abu biyu na fara ana cewa kamar ai soji ne suna da bindu wuce sana amma na bin abin da ya damu mutane shi syndicat gidan don tunda conference tunda aka yi koko conference har lokacin da muke nan syndicat ne na kullun akwai koramniya ba kamar mutane masu shiru su kyalbe inda suna shiru suna kyalbe wani bi to ba a kula to an yi ta jakkokowa su lokacin su Ibro su yi mu muka zo muka ci gaba muna ta neman hakkin ma'aikatan gidan don kullun cewa muke a ba mu kaza kun ba a ba mu ba za mu yaji aiki ko ba za mu rihe tuta sai parce que appel has statut particulier a lokacin kuka tambaya exactement a 2005 muka yi yaji aiki mai wajen kwana hudu kafin mu samu wannan statut an sha aran gama dai da wannan syndicat to kaga lokacin nan sai duk wanda suke iko sai su gani kamar to su wadanga dama kamar an dan yin bar su ne tunda ai bu su yi kingin wancan so sauran kwarabi to an bar su kuma sun zo suna ta da mutane hankali suna karambani an yi ta gwada a soke shi amma ai ka san bare shi sai da ya soke shi da soke wannan syndicat aka yi ta katania USTN ta kisakin kokowa har aka ta Geneva dai kasashen waje dai suka yi Allah wadai suka ce bai kamata a hana duwane su yi syndicat ba yannan kuma da aka maido syndicat sai aka ce to yanzu an maido shi amma ba ku da izini ku yaji aiki kamar yanda sauran ma'aikata kenan an ba ku syndicat amma an ba ku syndicat Congo babu wani karhi kafin lokacin da muka zo mu 2005 cikin doka sai muka maida shi syndicat da cikakken inci na tambaya na kare hakkin ma'aikatan gidan don kuma da yin yajin aiki in ya kai ayi shi to ka gani hakanan ne mu lokacin da ni na yi syndicat wajen shekara tara ne ina jagorancin shi amma kayan jagorancin sirri na ma Ibro Ayuba mataimaki shekara uku na SG amma ni tunda na shigo gidan duwan da syndicat na fara tunda sai lokacin nan ya mai aka yi nan bayan ruwa sai na shiga akwai abin da ake ce ma coordination regional kama cibiyar jiha ta wannan syndicat mu muke kula da ni a mai tilaberi tunda na shiga syndicat tunda ni tun ina college tun ina kullum ina cikin syndicat kenan kamar dai abu ya ka samu horo tun tashin horo wajen abin da shahi sandika to haka nan ne muke na'am to kamar ko da yake ba wai zancan sandika kan ba ko kuma zancan duwan ta kame mai zantutukan suna da yawa abin da kamar mu kare da wannan babi na harkar duwan kamar shi wannan sandika ne kin lokacin ku tambe statue autonomous kenan naku dami ne kuka samu gashi wanda kuka yi kokowa har yanzu ana iya cewa kullu ta biya kudin sabulu ka gaskiya mu duk abin da muka tambaya lokacin nan mun same shi kaga an kara muna albashi an sa muna sabin abin da kace da mite wanda su san ba taɓa bada su ba kashi mun sa su cikin albashin ma'aikatan gidan duwa mun samu izinin cikin kudin da za mu samu gwamnati an ba mu wani abin da ake cewa percentage an ba mu izinin in kana abin ga kana ɗaukar bindiga da ka san doka ba ta bari ba a ce kowane ma'aikacin gidan duwa yana da bindiga shi yanzu yana da shi kuma muka yi tsari muka ce in ka shiga gidan duwan don a yi hana siyasa ta shiga kwarai cikin gidan duwan to a yi tsari in ka fara aiki yau gidan duwan ka san in ka kai shekara biyu ko shekara uku ga abin da kake iya yi saboda in ba a kawo wannan igiyoyin aka aza ba to kowa sai ya dibe yana iya bari ya bi ta siyasa don ya hau kan wanga to muka gani kamar aikin soji yana so wanda ya riga ka cikin gala a ce an bashi girman shi to ana so a bashi girman shi dole sai mun samu igiyoyi da dokoki muka sa wanda za su kare wannan abin shine ake cewa plan de carrière da abubuwa da yawa na tsaron ma'aikatan mu lokacin da muka samu statue wannan duk abin da yake ma'aikatan don suke tambaya a 2005 mu da gwamnatin da abin da muke tambaya gwamnati bamu da bashi kap din su kwata-kwata sai da aka bamu
aka bamu satisfaction bu sagare su to yanzu sandikakin ko mutane bon ko dake yalla ban san ko ka e bana an sabbata sandikakin kamar ba a cika jin dure shi ba yanzu ko ana iya yanzu ko lata ba kudin sabulu shikenan salum alum ne tunda yanzu ban mu cika ko ko dai ko mina ta rishe sa ban mu cika jin kwaram da sandikakin ba yanzu akwai shi kuwa sai mu ba mu so sandika sai kwaram ne yanzu ba mu so sandika tana amma a gaskiya kamar game da abin da ya shahi matsalolin ma'aikatan gidan don an yi abubuwa da yawa an yi kokari gaskiya ai komu lokacin da muka ida sindikai wancan lokaci kana ji muna magana komu demokrasiya ko mu kama musu kungiyoyin horar hula ko kuma mu yi march mu ce wani abu yayi tsada ko kuma kare demokrasiya ko kuma mun sha nan ga muna march saboda makaranta saboda abin likita akwai an samu dama ma har mu kula da matsalolin wasu gaskiya abin da ya shahi ma'aikatan gidan don an yi kokari da yawa game da abin da ma'aikatan don suke tambaya na'am eh kuma yanzu mu sindikan mu ta girma ba kamar akwai abubuwa da ba a yi tunda mutane ko da yaushe in ana ci gaba ana samun horo ana gane yadda ya kamata a zauna a tattauna da mutane don a samu unhwani akwai wata kwaramniya da ba sai ka yi ta ba akwai wani aiki da ka yi shi asirince zai kawo maka unhwani ga kanka kuma ga wanda kake jagorancin su to ina gani wannan tabiyoyi akwai su cikin sindika gidan don na'am to yanzu misali ministry gashi mutane a matsayin wannan dubbar kurkin da ka tamkai hida mana kamar don mutane suna ganin kamar kai Ibrahim Yacouba kana daga cikin waɗanda kamar Allah ya masa a cikin matasa wanda sai Allah ya masa amene ne Allah ya masa mutane suna ganin a wani lokaci kamar irin hira ga tafara da ake yace kai so wani sun ji dadi mun kuma gode ma Allah yanzu ka dibo shi kullun ne na duwan shine shabdu kaza kaza shine cikin balo shine minister shine an ka ta yanzu an fara zane zane zaka zano abubuwa jerin ga sunan sun tahi shin waya kake kai conciliation duk wannan abuwa ko irin wannan abuwa suna zo muku kunne kamar irin abin ga mutane suke fadi ka gane wani shine cikin shi gashi cikin kungiyar balo gashi cikin ya zama minister yanzu kara da karori yanzu fa da shugaban kasa shi kishi duk irin wannan na harko ni nagode ma Allah na Allah da ya kai ni wurin gare niki kuma nagode ma Allah da lokacin da ya zama a tambayi ra'ayin mutane ne da a ce wani a sa shiga ba ana sa sunana inda wannan babban arziki ne mutane su ce muna iya ba wani yarda dan yayi abu kaza kuma ina ji ma a cikin rayuwar mutane ko cikin zamantakewar su wannan yana cikin maimaya arziki a ce wani tunda wani an gaisu na wani sai Allah wadde wallahi ka kusa shiga ba kai kan ma kusa shi cikin wannan to mu dai Allah ya taimake mu ba mu cikin wannan hali amma akwai abubuwa da yawa da bari da banyi ka gani kamar lokacin da nake sindikar duwan na yi zama federation ta basket amma sai na yi murabus ko ne shekara guda tun lokacin da muna tare da wasu da naga sun yi kokarewa ma ga aiki suna yin aiki kuma naga ban dama sai na huta yanan na ta yi federation ta balo amma balo na ji ma yanzu ba ni cikin abinda ake federation din balo ban da labari amma da ni ba sai sani in ka diba a rubuce a takardace ina cikin biro amma ban da dama tunda nazo minister da transport ina ji ina yi kokari a ce a shekara uku ko shekara hudu ina je taron finifut so guda wayewaye akwai president pele tare da shi muka yi campaign har ya zama president da ya zama president kuma ni an yi watanni kaɗan sai na koma government lokacin nan ban taɓa yi na san yanzu bari mu haɗo cikin siyasar tun da shi kenan yanzu yanzu dai abin da nike daga hannu bancin aikin nan na fadar shugaban ƙasa bancin wannan aiki na cabinet ban da wani aiki ko cikin wata kungiya ko cikin wani a halin yanzu ko guda bane shi amma an jejjera na abubuwa da amma ban taba yin su gaba ɗaya ba tunda ka san da na je sindikar gidan don tunda na je conseil consultatif lokacin da aka yi kuma to tun shi ma na bar zuwa taron sindikar gidan don tunda ina dibin kawo mu mun shiga cikin wani fanni mai na siyasa mai nisa na yi nisa da wannan kuma da aka zo congress ban koma congress ba sai wani aboki na shiga aka zabe shi kuma lokacin da aka yi kudeta kuma ina da cikin wani kungiyar akce ma RND ta society civil ita ma na yi murabus yannan kenan ni yanzu ban da wani aiki da nike ban da wani babu wurin da zaka ga ina in ba aikin fada shugaban kasa babu ko guda da nike to Ibrahim yaushe ne kai ka fara shawar kamar siyasa tunda yanzu ana iya cewa dai a fannin siyasa sai bare mutane da yawa dai ina jin da yawa suna ba dan kana zanna ba suna yabawa kan irin fasaha da kake da kokarin da kake yi a yau siyasa ta fara shigo maka a zuciya har yanzu dai gashi ana iya cewa tunda bakin da aka fara zama minister har yanzu aka inda ake ana iya cewa yanzu an zurfa cikin siyasa da yau ka fara shawo siyasa kai har ka kawo ga matsayi a kamar ka san siyasa kamar biyu ce nike gani akwai siyasa ta kaza party kamar wanda nike yi yau da shekara
ukuta ina shiga pende stare akwai siyasar ra'ayi kuma in ka lura duk wanda ka gani cikin sindika ko bai da party yawancin lokaci zamuna ne muke muna sake duniya gaskiya menene yake gwamnatin ga tana aikin kware ko bata yi mutane suna ra'ayin sai a tare da su ma kai yawancin mutum ma koda baka shiga sindika ba yawancin mutane wanda Allah ya ba dama kai ko mutanen kauye fa yanzu in ka tambaye shi ko da yana da ra'ayin siyasa tabbata ni gani na tana tare da tashiyar demokrasiya cikin lokacin da muke na san lokacin soji mutane yana tsoro mutum yana tsoro ga abin da ke cikin ranshi amma da tunda muka shiga cikin demokrasiya koda baka da party kana shawar siyasa kuma in ka lura da sindika da party suna da abu guda kowa da sunan mutane ne jagorancin mutane ne aiki saboda mutane to kenan fito sindika ka shiga party bedoya amma da ni shiga cikin pendes tare a lokacin da shigo cikin gwamnati yanzu kamar tun lokacin da aka fara demokradiya a Niger siyasa ta kwanta a cikin kasa ko ta zanga ta nan ta shiga kano mutane wani karatu zaka yi ma siyasar Niger daga conference national zuwa yanzu in NDB abubuwa da suka yadda abubuwa suke gudana kuma suke canzawa wani irin karatu zaka yi ma siyasar hali yanzu kai idan an tambayar a yanka kama karatun da ake suna da amma yawanci dai mutane ka san in suna magana kamar cewa suke babu stability kamar babu dindin babu kwanciyar hankali kwarai ka gani nan da aka yi conference shekara 20 da na wani uku ne ko hudu amma ka gani gwamnatocin da muka yi ka gani so za lokacin da suka shiga su kuma ai shekara 20 da wani abu basu da kuma lokacin da aka yi conference national ana dibin duk wani matsala an samu magani kuma an yi tsammanin duk shikashikai na kirki masu kwari an zo an zauna su kamar abinda mutane suke gani abinda kake yi ba karatu na farin shine demokrasiyar Niger akwai aiki har yanzu dan dai musata cikin zuciyar mutane musata cikin tabi'o'in mutane tunda kana gani wani bi abinda yake zama damuwa shine sai ka ji mutum yana kirarin demokrasiya amma gabaki kuma in tana gyara shi amma lokacin da ba ta gyara shi sai ce babu ta ma demokrasiya sai a yi taraki a yi ta tsuwa ba a jira a lokacin shi kuma demokrasiya ta ba da damar ka abinda ma'aikaci ya yi wurin shi zamanin lokacin da yake iko to akwai lokacin hukunci to kar ka yi gauga in dai kana tsammanin ma'aikacin da yake zaune bai yi abin kirki ba koko ya yi abin da ba na bai cika alkawari ba to sai ka dakata lokacin hukunci yana zuwa lokacin nan sai ka zo ka ce ai wani da muka ba amana kaza to bai cika ta ba to ga lokacin da ya kamata kuma shi hukunci amma Niger sai gani an yi zaɓe yau kuma gobe an shiga siyasa ga gobe ma sai ka ji an ce ai ba zai wata biyu ba zai wata to kamar wani irin hali ne mu mu ce mera demokrasiya kuma ita demokrasiya a duniya kowace ƙasa dai ba mu muka ƙirƙiro ta kowace ƙasa ta ce in an ba mu ta amana cikin lokaci kaza ne tunda wannan amana ai bisa ga alƙawarin da ya dauka ne zan yi kaza cikin lokaci kaza to ai sai a bar shi cikin lokacin ne sai a ce to min lissafa wani ga abin da ya ko ga abin da bai yi amma mutane gaugawa ba dangana ba kuma wasu suna ganin musulmi minister kamar akwai wata matsala gare mu nan Niger mahi yawanci idan mutum ba kamar wanda kake so ba ko kuma ba jami'iyya ko ce ko kuma siyasa ko ce ke yi ba ana zargin ɗan Niger da laihin kin sa hannun shi ko me ta daidai shin kai ka taɓa wannan tunani abu amma dai ba kamar Niger kadai bane gani na fa abu ne zan ita harkar siyasa ta bara dama ayi adawa wani bi adawa mai tauri wanda hatta kai ma wani bai sa hannun shi kuma yana fata ma duka abin ya roshi in an ce kamar ɗan Niger ne kadai ba ayi adalci ba gai gaskiya ba kenan abu ya zan mu numu kamar kasiya nahiyar Afirka kenan abu yana tare da halin mutane ai ko kasashen turawa wani bi in ka ga suna siyasa fa abinda suke gayi mai tauri ne mai ciwo ne amma su ba su damu ba su zuwa su zamna su yi lissafi su ce to kaga nan da wata biyu ko kuwa ra'ar alhamis ko kuma radda mashi wa ko sha kaza ga wata wani za mu gama shi sai zo su ce wani bai muna komi ba kuma muna jiran shi kuma muna kiran lokaci yayi kuma shi kaza nan ne bambanci can ko ka yi adawa ko ka ga ra'ayin ka to babu damuwa tun da ka shiga cikin wani tsari tsarin da ya bada lokaci zuwa lokaci za a yi abu amma nan mutane ko da suna zancen demokrasiya sai suna magana demokrasiya wani bi cikin wani tsari suke cikin wani lissafi suke cikin wani abu suke can daban wanda suke dibin kai mu wanga abin ya mana nisa kamma akai wanda nesa ta zo kusa a tuka musu gurin su a boye isi ne sai kamar tunda muna zancen siyasa kamar matasa a Niger mahi yawanci kamar ana ganin matasa ba a cika dama da su kwarai ba idan an ce siyasa ce yau zaka dauko abu ya zan kamar gadin menene gadin mafi yawancin kwambiyu su ne asahun gaba sun daddame
da wuya yanzu kan ba irin in ba kamar irin wanga dan zamani ba da irin ku ana yaci ga matasa ana ganin su dai ana ganin fuskar su suna hito a siyasa mafi yawanci ba cika dama da matasa ba kuma matasa ana ganin kamar su ne idan siyasa ta tashi in wani ta'addanci ne su ne in wata dabace su ne in ma menene su ne amma wurin dadi kamar a raba da matasa a yi musu mukammai wanda sauran matasa za su gani ko su koyi su ba a yi a to kuma akwai kamar abu biyu ne akwai na harin yanda ka gayi akwai shi kamar cikin wani party ma mutane ba su a ga wasu sun tasa kuma suna iya damuwar su kuma suna iya ganin wurin su da su dauka amma wanda yi yawa ganin na wani bi matasan masu da kansu sun bi su ba sahoi suka jima da kula da siyasa ba kuma su shiga sahun gaba a gaskiya su kuma sun yi tsamanin jagorancin party na wanda ke nan ne shekaru kuma wani bi ba su kula ne gaskiya ni gani na matasa suna da yawa Niger kuma in ka diba cikin kashin al'ummar Niger muna wadda tahi ko ina matasa da yawa ba kamar ga a ce matasa miliyan kaza ba in an kasa kamar a percentage babu kasar duniya da take da matasa kamar tamu Niger amma gaskiya koda suna zuwa cikin harkar party ba su saba zuwa gaba ba yanzu ne in ka gani an samu ana samun sauyi duk yawanci kowane party ka gani yanzu akwai matasa suke siyasa da rai da rana kuma da suke neman a ce sun zo sahun gaba sun jagoranci to abin da sani maka wannan tambaya ganin kenan sai ka ji an ce wanga president de jeune ne na party kaza amma sai ka ganshi har ya kai wani matsayi wani kwambi ne mulkin ka ga idan an ce president de jeune ne a ga jeune kin inversion da wani dan sabon tashi haka amma sai ga duk suna ne shin ba ta kai wani rain wani bi garan cikin party akwai matsaloli da a samu wani a bashi mukami ko da kai shekara 70 sai a ce kai ne president amma abin ya fara sakewa ganin yanzu kowane party suna kula da a ce an ce president de jeune aga kamar jeune ana ganin abin yana sakewa gaskiya amma lokacin na ai jeune din su da kansu ba su damu da siyasa ba sai lokacin zabe ne in ɗan uwan sun kiro su ko abokan sun kiro su sai ka gan su ne gaba wurin meeting su ne gaba wurin vote amma dai su sa kansu cikin structure su ce su yi niyya za mu je mu shiga cikin structure din party ba a jima ba yanzu ne da suka fara kuma yanzu kaga ana ganin shi amma abin sani wannan tambaya ko da ba su gaba ai akwai nomination yanzu in ka dauki nomination da wuya kaga an ce maka ga jeune entre jeune ministre haka dan ni an yi wani lokaci da aka sa wani yaro minister har mafarki ne taba yi cikin dare in tashi in ga babu kan mota bakin gida naga kamar ni ne ma aka ma sai ni shi aka yi ma ni sai ni shi jin dadi kamar ina son in ga an yi abu da matasa vraiment kaga yaro dai gashi matashi an yi mishi wani mukami ne na zo a gani shi ne abu a ba cikin dare ni jira an sai kamar su minister da taba zum lokacin suka shiga government ai samari ne kware ko lokacin tanje su zan ai samari ne kuma lokacin da muka shiga government shekara 38 37 ko gwamnatin wanda kenan an sa matasa amma ai ba shi bane ni kamar gaina wani bi in ai haka na sai in gani kamar shi ana tsammanin in an sa samari jeune zai yi gyara ma jeune da idiyakin nan taso ta sauya abu shi muke ganin tunda a d'accord da idiyakin kamar ta sauyi ta canji haka ne ta a canza abu su ta tunda matashi yanzu ya ji ga ilimin ga na zamani baka iya dauko mutumin da ilide ko nakte wanda ma ko computer ka ajiye mai sai computer ka ajiye mai sai da shi ne wai nike na kana ne gaskiya ni ganin abin zuwa ne gaskiya zuwa ne abin zai sake lokacin sakewa she mai abin a hankali ne amma dai an yi zaman sa ajin cikin gwamnati lalle ba kamar yanda mutane suke ji ba ina ji ai mutane suna gai kamar abin bai isa ba ko gani suke yanda sistema ai rasa abin bai isa ba haka nan ne wannan zan ce akwai shi gaskiya yanzu tun da ka shiga PNDS tarayya gashi kana ciki ana dama da kai meye ka gani me bambancin partin da kake ciki da irin sauran musamman kamar ta siyasa yanzu me ka gani ita ya baka sha a PNDS wani akida ce kai ka gani a cikin wannan tsarin shi party na PNDS da kake ciki yana da wata akida da kake gani ta bambanta da sauran akidu ko kuwa ai in ba bambanci ai da an shiga uku ai shi yasa don muna tsamanin akwai son Niger ciki akwai gurin sauya Niger gaskiya amma in na gaisa mai zance to ai to ka gani kamar duk wanda kowa ya je ruwa sakan ka da kanka wala to ka ga shi yasa a matsala shi yasa nake jin dan nauyi gaskiya ka gane ko kamar tunda kowa duk mutun da inda ya je tsamani yake haka nan kuma in nace ai mu ka sai ce yo dibin kake kamar mu da muka je nan ku kun himu to ni kamar wani bi ina jin nauyi irin wannan hira akwai wannan reserve kin tuta fai tunda kowa abinda mutun ya zaba vraiment shi yana ganin shi yake nauyi ga abinda kana magana nan babu duka abinda mutum ya zaba gani na yana da mutuncin shi yana da darajar shi yanzu da kake a cabinet na president shi nake sanji menene mu'amala ka da shugaban kasa ga yanzu
tunda ana ganin yan director da cabinet kusan dai mutane da kullun sai ya ga shugaban kasa tunda mun yanzu nan ya mai akwai wanda yana ne ya azamin karan tsana na kada gama shi da shugaban kasa ce wanga akwai ka gare wallahi akwai wanda suna labarin ni kai ka gama da isu ka kiyani ce na ji ba kasa mutane kamar dibi suke fada ba kamar fadar sarkin gargajiya shine ai mu an dibi suke kamar fadar sarkin gargajiya ce kan shi sarki na kawai in radda ya huto in ya zamna duka mutanen fada suna nan har ya huto har ya koma duka suna nan a yanzu wani ga aikin gwamnati ne na'am eh mana ba dole sai kaga shugaban kasa ba abinda shawara da zakai ko aikin da aka tambaye ka ai takardu suna zuwa president yana gani yana ga abinda kai mi amma ba mutane wani bi an ce fara dibin suke kamar inda nace maka kamar kawai sarki ya huto lumfasa ya zamna duka wanda ke kusa sun ga Allah kiyaye ka na ba haka nan bane ai tsarin kamar tsarin fadar shugaban kasa ba haka nan bane to amma dai kamar aikin fadar shugaban kasa nake nihi mutane suna ganin kamar ba karamin aiki bane in an dibi irin nauyin kasa wanda a bisa ga fada gaba ɗaya to min ku ne ido na shugaban kasa ko kuwa in na gane ba a babban aiki ne babban aiki ne saboda ko da yaushe ma na san babban aiki ne amma yanzu kuma ganin aikin ma zai yi yau tunda idan cikin kasa ana aiki tana bunƙasa to aikin shi ma yana bunƙasa na'am kuma wannan na fara na biyu kuma shi president Yusuf president mutunan mutane ne ka gani to wannan ana ganin shi cikin aikin fada shugaban kasa shi yasa kake ji mutane suna cewa suna so su ga president parce que president lokacin da yake siyasar shi yana ganin kowa yana zuwa ko ina to wannan muna ganin shi cikin cabinet mutane suna zuwa da dama shine nake sanya wannan tambaya ai ka san ana cewa kamar ba a mugun sarki sai mugun buhari mutane suna da rinka sun tattare ba a ganin shi gaban kasa ko suna ana san ganin shi warin nan da oo da oo sun zo an yi katanga kari ba a gani ne shi irin nan koke koke wani da haka suke ta abin komai ai mutane an kuri ne mutane da suna cewa wani kaza ba a bari na san dai ga wani paske il marif de passe biran ka yana ganin irin yadda sahudi aje a komo ashe a sau yana san mu ni gani na wannan ko da shi akwai shi a hana su da kaza su kaza da kaza wannan duka ana jin shi to kasan shi gani na unhwani dai fatan da nake Allah sai a ce kamar matsalar da ka zo ita kace kana so ga shugaban kasa ko baka ganshi ba amma ka maganin ta eh tunda dai ai biyan bukata ake nema ba dole sai ka ganshi paske wanda ke shugabancin kasa ho duniya ce yake gaskiya duniya ce yake gaskiya to wanda ke ikon duniya gaskiya komai yake da niyya komai yake da gaskiya to akwai waya a ce sai ya ga kowa a lokacin da mutane suke tunda kasa ai yawanci kun mutane ai sune ke cewa wanga lokacin nake so wanga to akwai wuya shi yasa dole mutane sai sun yi hankali da abin da sani ka ga tambaya akwai mutane da wanda in muna hirar su nan da ana adawa nan muka zama tare da shi nan da ana kaza kaza yanzu bai ganuwa an hana a gare kamar irin wannan abubuwa shi irin kuna kai mai shi ya sani yana ji ko kuwa president yana ganin mutane da dama eh wallahi yana ganin mutane da dama da dama bakin yanda dan adam yake eh tunda duk wanda ke kusa gare shi sai ce kamar wani irin jiki ne da ƙarfi ne Allah ya mishi yanda yake aikin jagorancin kasa kuma yake ganin mutane da ko ina suka fito komin kukan ka inda yana yi president yana ganin ka kuma mu zaman nan da muke zaman mutane ne gaskiya eh zaman mutane ne umurni ne duk wanda ya zo da kukan shi ka saurare shi in muna yi mishi magani ai magani in ba ai magani sai ya ganshi ba ah in da cancanta ai na harko dai a mishi magani na'am wannan shi zaman shi yasa adda wannan shi kuma shi yasa yanzu duk in mutun ya zo sai mun saurare kuma sai mun gani amsa da zan ba amma bancin wannan president yanda yake samun damar sauraron mutane ban zamna da wasu president ba amma muna jin abinda ake gani kuma muna ganin abinda yake yiwa ga dan adam ƙaryin shi ga lokacin shi to gaskiya akwai wuya ka samu mutum wanda yake sauraron ka kuma yake baka dama wannan Allah ya bashi wannan hankurin Allah ya bashi wannan neman shi da kanshi saduwa da mutane da gana da mutane sai dai bai yiwu a ce duk an tashi duniya shine nake sai yanzu shin ka san mutane suna cewa yanzu kamar shi president mahi yawanci banca mataimaka kamar shi ababu cikin tahiya mutane suna ganin yanzu wani ma tare da yake saboda isu ne wani ma kamar son da yake ba isu shi mutane kamar ana ganin maye makarraban shi ba mai zuciya irin tashi tunda wani ma warin mutane shi kaji wani ma in ba ma abin barin su da mutane kamar anya mutane suna ganin dan shi yasa Allah dan shi yasa Allah ya shi president ko tunda abin da nake ba dan shi yasa Allah ya shi president saboda ya hi mu mutane kalita ya hi mutane hankuri ya hi mutane son mutane shi Allah ai komai biyan ka yake da halin ka haka nan eh mana tunda wanda yazo yayi jagorancin adawa shekara 20 da wani abu kuma yake jagorancin Niger kenan akwai abin da ke gare shi da hikingin shi yasa Allah ya kawo shi wannan wuri kenan ba a gama mutane
da abin da sani muka ga tambaya ka san mu irin hira ga tafada da wajen an teburori sauran su mutane suna kuka cewa wallahi isu suna tausaya mai to da kamar shi an ruwa shi a tsaki mafi yawanci dan wani ni na taba ganin wanda mutum zai tuwa daga kauyen sa saboda butun wanga me ake ce mishi bakin jaki dan mutunga sai ya ga isu babu kamar bai da masu yadda kumiya wannan wada muka liliki kamar komi shi ake dora ma to ni banda ma shi report kin shi da sauran kamar ku kabine ka san akwai lokacin suna ganin babba ana jin nauyin fada mishi wata shawara ko kuma wata magana ban san ku ka faɗi abin ba akwai babban da ba a ma shawara akwai babban da yake dibin shi ya san komai ya hikuwa ya kuma wannan ka san ko akwai sunan Niger an sani to a shi president duk wanda ya kawo shawara shi ana sauraron shi kina in baka gayyi ba kai ne baka ne gayyi ai paske gan nake wani ana ganin kamar akwai mutane suna eh wadin suna eh fada mu president shawara ga ta dai ba wai ba tikun ko ba ta dai kuma cikin da wasu kuma ana ganin komai abin kace wui misali president wui ran gari hakan ne ko da kace kai aje a ga yanke mutane kace tai dai ran gari eh a ciki ko ana eh fada mishi shawara ga ta na gari wai yanzu mun magana ne paske shi sai ni ma dai ina dan lallabiya ne akwai ban san yin kiri tare ta wankin dan karuma a gulibi a ni gani na mu ba cikin fada shugaban kasa babu wannan tabi'a na'am babu ta kenan dai shawara tsakani da Allah abinda aka gani ana fata tun da gani muke yi wanda ke jagorancin kasa ga gida ga waje bai da tankin sanin abubuwa da ke faruwa da yawa wani kuma yana ne ya san wani abu yana san shi an kama ko wani shawarori kuna gabatar da su gare shi shine tunda akwai abubuwan da muke ji aske ya ji shi ko yana jin su shine muke mamaki ji abin alheri president labarin shi na'am baraka kuma ai kana ga alamu ana yana aiki da shi kuma Allah ya sa shi da kanshi ya san Niger ya san ɗan Niger da kyau inda sai da yaje daki kauye ya san matsalolin su kuma in kana ji in yana jawabi kana gani ya san abin da yake gani amma mutane suna akwai sabo ne ga mutane kamar azamna a ce ana kaza wannan duka sabo ne wannan an san irin shi wannan duka sabo ne amma ni gari na babu sarkin da zake fatan a ce ya samu mutane da komi sai ce haka wannan ba a gargara amma abin nake ni yanzu ni ba da misali kamar yanzu sana gen kamar kasashen turai ka dauko in kamar gabuwan shugaba zai yin conference de presse za a zo da staff a zanna tambaya hatta banza da kisi an azamu da tambaya kaza ga jami'an azar sadarki mutane suna zuwa ID court kin komi shin kuna irin wannan shawara a zanna ko da ma tambaya kaza ta hado ga amsar ta shi abin nake ni kamar akwai irin shawara za a an yi tawara ta a wikulu haka tsakanin a tattauna bisa ba ta rubuye ba a ni gina kamar ina mamaki wani bi tambayoyin naka eh kamar mutane dibin suke kamar kaga ko ban gane ma eh abin nake ni kamar yanzu akwai shawarar shin kowace irin shawara ko kaji da kuka ana iya faɗa shugaba ko akwai abin da ake jin nauyi ne ko ɗarin a bayyana su shugaban ƙasar Niger Allah ya jama'a su ɗan Niger da kansu wani bi in suna da su suke ɗauka takarda su rubuta mishi su aika mishi na'am kuma duk abin da ka ya zo ga shugaban ƙasa yana sai ya ganshi sai ya karanta shi har ƙarshe na'am abin da bai zo mishi ba sai dai in wani bai bari ya zo mishi ba na'am to akwai abin da kun ba sai ya zo mishi ba tunda jagoranci ne mukami ne mai nauyi na ce maka mai ikon ƙasa ikon duniya ne kenan in komi sai ya zo aikin ma na fada bai ba tunda akwai abin da muke magani kuma akwai abin da bai cancanta ba ma siyasa ne amma duk abin da cancanta shugaban kasar Niger yana labarin shi yanzu tun da kake tare shi tun da mun fara zuwa cikin abubuwan da kamar daga cikin abubuwan da shugaban kasa yake yanzu mun dauko na daga cikin ayyuka ga su na a zo a gani tun da aka bashi wannan amana zo ta yanzu a gurguje akwai wasu abubuwa za ka faɗa mana gashi na wanda dai gashi na zahiri ba na batiri ba wanda za a ce yau ko da isu ya ko an san yayi kaza ko yayi kaza yayi kaza gaskiya abin suna da yawa na'am abin suna da yawa ka gani hanyar jirgin kasa wannan ko lokacin ko isu ya bar ikon kasa ga an san shi ya kawo jirgin kasa cikin Niger kuma an san abu ne da ake ta nema yi wajen shekara 80 tun lokacin nasaru suka yi niyya suka ce za a dauko jirgin kasa daga Benin zuwa Niger ai ka san kamfanin jirgin kasa sunan shi Benin Niger to wannan jirgin kasa ya zo ya tsaya farako in ka dauki na Senegal shi ma Dakar Niger sunan shi in ka dauki na Cote d'Ivoire Abidjan Niger duka projen jirgin kasa lokacin nasaru an yi su ne don su biyo ta Niger amma babu ko guda wanda ya zo babu kuma tun lokacin da Niger ta samu incin kanta duka kasa masu milki in sun zo jere-jere suke cewa za su kawo jirgin kasa kaga sai yanzu Allah ya sa shi ya kawo mana wannan jirgin kasa kenan
dole ne ka sa sunan shi game da wannan babban projet na jirgin kasa tunda shi jirgin kasa an hanya jirgin kasa wannan an yi ta ba dan ayi koma da ita bane ba dan a ce na kawo jirgin kasa dan an san akwai alheri game da kasuwanci akwai alheri game ga daukar kayan mutane akwai sauki da zai samuwa akwai arziki da za a kawo bisa wannan hanya ai shi sa duk kowace kasashe babu kasar ta ci gaba a ce ba ta da hanyar jirgin kasa babu ta an yi shi hanyar jirgin kasa abu ne mai kawo sauki cikin harkar sufuri sai dai Allah mu yasa bai shi kenan wannan zaka sa sunan isu game da jirgin kasa tunda ka gani an fara aza kai ko da a ce maka wannan masu ikon da suka yi koda wani kilo 20-20 sa da jirgin kasa ya kai agarsa ya kai mutane ba su yi ba shi yayi niyya ya zo yayi shi ka gani yana cikin abubuwan da za a sa sunan shi in ka diba yanzu yanda ya mai take sauya ka ta nan dare da rana kana ga ana aiki ne ana abubuwan da ban ba amma ta tsamanin su ba a Nijar jibin suke da cikin tele ne kake ai kallon su kana gani ga changer nan ga an yi bayan ruwa ga wannan za a yi lako ga wannan za a yi rompon cesium ga hanya da za a yi wajen kilo 100 cikin garin Yamai Anhwara za a maida Yamai babban birnin kawa na kirki in an ce capital ka san capital ce ba kamar lokacin take kauyenta ba eh na ji wani kwanakin baya yace ai da an ce me suka sai su ce exchanger sai to shi ai bai exchanger din ba kuma yayi shekara wajen tara yana jagoranci inda yayi exchanger din sai to shi da mi shi bai exchanger to mu ai mun yi exchanger din kuma za mu yi uku kuma za mu yi abubuwa da yawa da aka kenan akwai abubuwa da yake kisa sunan shi kaga in ka diba tattalin makaranta yin abin da ya kamata dan mutane su zo su yi karatu cikin yanda ya kamata shi ma an yi wani jan kokari da an jima ba aishi wani bi mun ce mutane ba aishi ba sai su kama wannan su me yasa su ce wai sun yi kowa ba hobo bane ba wai wani gori ne ba tunda ai shi ikon kasa kowa yayi bakin kokarin shi ne kuma wani ya zo shi eh haka ne kenan ba wai homa bane ba gori bane ake amma gayi ne ake to wani bi cikin gayin wanda bai abin kirki ba sai ji kamar an ji mishi ciwo to shi kuma ya samu lokacin yayi bai yi ba a guri ne ba dai ba husa a ce ba dai ba kuma niyya ce ba to in ka gaba da wannan ka gani makaranta kaga ana gayin a ce an yi klasoshi nan shekara uku suka wuce yanzu muna kusan wanda aka ida da wanda ake wajen guduwa 9,000 to muna gayin shi muna jin dadin mun yi saboda lokacin da Niger ha nan da shekara hudu da suka huce duka klasu ta dindindin wanda aka yi 20,000 ne shekara 50 da wani abu da suka yi to wanda a shekara 50 aka yi 20,000 kuma yanzu aka zo a shekara hudu aka yi kusan 9,000 to ai abin ya kai abin a ce lalle mun yi kokari to shi yasa wani bi mun gai sai ga mutane suna cewa sun ce kaza su wai yoshe ne su sun kai kwa eh wai yoshe ne za a cewa su sun yi aikin shekara uku wasu su yi shekara 50 yana yiwa idan lokacin da aka yi shekaru wannan mutane ba su mai da wannan abin ba kama matsalar da ya kamata su kawo mata magani mutane sun yi abubuwa da yawa daban kaga in aka yi lokacin aka yi zancen jori sai a ce ya kawo kamfani na kasa da wanda bai taba yin shi ba to ai sun gai gaskiya ne ko kamfani na kasa dai a kawo shi da yawa babu wanda ya kama lokacin jori to ai gai shi mu ba mu ji zai amma in mun ce hanyoyi kilometer hanyoyi mun yi kowa cikin shekara kaza gaskiya ne in mun ce klasoshi mun yi kowa gaskiya ne in mun ce kaza kenan shine harka haka ne babu wani guri babu wani gai magana cewa aka yi kowa da gurin shi kowa da bakin husa shi kowa da bakin kokarin da shine ake gai to abubuwa nan mun yi kokari cikin in ka gani harka tsaron kasa mun yi kokari da yawa ko milkin soja bai sa kudin da aka sa a neman ma'aikatan soja makamai kamar lokacin ga ko milkin soja bai sa a kara ma mutane so za halin da suke ciki kamar wanga shi ma ba wai ana gori bane a'a zaben da shugaban kasa ne cikin program din shi da aka fara an ce za a demokrasiya dindindin kuma za a kula da security mutane na gida da arzikin su ka san zabe ne din ka ga mutun yayi aikin da yayi cikin milkin shi to zabe ne eh wani yayi zaben dusahiya ya gani abin da ya samu matsala gyara babu tsinkayen gaba babu neman gurin gaba babu wani haka nan shi president ko da aka zo campaign nan da shekara kaza ai ka gani shi ya zo da program wasu ba su da program dibin suke in sun zo da sunan su ni ne wani za a kada mini kura sai in zo in ci iko president ya kawo program ko ina kowane fanni da ka sani a dauke alƙawari iri an dauke alƙawari shi sa ai da zuni ke ce maka a gari na demokrasiya inda mutane suna da hankuri batta da wuya tunda fitar la republic a kowane fanni da ka sani ya alkawalin zan yi abu kaza to tunda wannan alkawali kuma tunda an san karshen alkawalin yana zuwa nan da shekara guda da wani abu sai a yi jira wanga alkawali da ya cika shi ko bai cika shi ba
to ku kun gani ya ce muku kaza bai fito ai sai kuma shokunci tunda shi da kanshi yayi niya yana yayin kamar kingin ai ya ce ni ma bazan yi program bari in je da sunana tunda an san sunan shi bari in je da party na in yi campaign in nemi iko in zo in zamna ai abin na garama tunda ba dauki alƙawari ba tun can adda bambanci da wanda yake so a mishi hukunci game da alƙawarin shi da wanda yake so da a bari ya zo cikin guguwa wannan ya zo a je ha mai qur'a ya zamna ai abin da ya gada ka gani abubuwan suna da yawa inda muka ci nasara nan Niger wanda kuma za mu ga yesu da mutane su san abin da ake amma ba an ce ba duk matsalolin Niger ko an yi maganin su duk wanda ya ci haka nan ba gaskiya bane ba a maganin su yanzu ba a maganin su nan da shekara 5 ko shekara 10 tunda matsalolin yawa gare su kuma gadan da muka yi da shi mai nauyi ne ko abubuwa da ya kamata a yi a wani lokaci ba a yi su ba to in ba a yi su ba dole kafin a yi maganin su sai an jima amma dai abin da ya kamata da halin da Niger ta samu a wannan lokaci an yi unhwani da wannan kuɗi dan a yi aikin da mutane suna iya zo su gani kuma ana iya gwada musu to ka san mutanen suna kukan ciyar cikin gadaya ba a ganin kuɗi suna sirkile kwarewai kamar ba a ganin ana ciwa-ciwa da abin ga haka kamar dai a ba a ciwa-ciwa handama ko kamar ka san da wani ba mutane suna kukan kuɗi ba su kai da kawowa ba eh kuɗin da ake ciwa-ciwa ka san akwai kuɗin da ake ciwa-ciwa da su wanda sai ka je ka a ce an baka marshe ba kai marshe ba a hudu su a zo da marita a wawwatsa su su ana ganin su babu su yanzu tunda wannan babu shi an hana amma bari in baka misali guda ka san ba a taɓa ma samun arziki ga mutane ba kamar yanzu lokacin da 2010 abinda ake ba albashi na ma'aikata kaftin ma'aikatan gwamnati duka bai huce miliyar 80 ba na ma'aikata da ake ba su a shekara yanzu muna wajen kusan miliyar 180 suna cikin aljihun ma'aikatan Niger miliyar 180 ake ba da ga shekara kuma ina ji ma ya huce tunda zancen da nake maka zancen ku wanda suna cikin aljihun ma kenan ba a taba ba tunda Niger take ba a taba lokacin da ma'aikata suka samu kuɗin da suke sa aljihun su ba nasu na halaliya su tun kamar yanzu babu shi duk wanda ka sani yawancin bangare ma'aikata an kara musu albashi kaftin su ma kuma wasu ma har ma an linka musu guda biyu kenan kuɗi akwai su wanda ya kamata su samu kuɗin nan sun same su har yadda ba a taba samu ba ka gare na gara maka an abin da ake ba mutane wanda cewa masalarel mun linka shi gida biyu kuma cikin aljihun ma'aikata Niger da ya shiga wannan da kake gani yana nan cikin aljihun su an kara mu kowa ya sa aljihu an sani ba a sani ba amma kowa an sami shi kenan ka gani inda a ce ciwa-ciwa ne kenan ciwa-ciwa ma ta ma'aikata kudin ma'aikata mun linka ta so biyu shi wannan ba a je ko ina ban maka wani lissahin kenan ka gani ko su kuɗi ne babu ko na'am ba wanda dai na halaliyar ma'aikata ba ko wanda in kayi aiki a baka kenan mun na fahimce ka irin waɗanga kuɗi na gen fasil to an daga ni dai BMA biyan mal'aki ni dai alisahi na an daga dai na baka wani misali tunda ina jin wannan zancen sai ka ji an ce ba ba ka gani kuma ka sirkile kenan ka gani dai yanda na gaya maka dai kuɗin da aka sa cikin aljihun ma'aikata a shekara 2 da rabi ko a shekara 3 kuma ka gani yanda Niger take bunƙasa ko ina aiki ake ana ginoni ana hanyoyi ana kalassoshi ana duka wannan arziki ne kuma duka wannan kuɗin suna ga da ma'aikatan ko kuma masu yin wannan aiki ko kenan ka gani akwai kuɗi ko kuma ka gani yanda arzikin na ƙasa shi da kanshi ya bunƙasa mutane suna zuwa suna neman arziki suna neman man fetur suna neman uranium shi ma ya bunƙasa arzikin na Niger gaba ɗaya ya bunƙasa kowanne ka gani kowanne fanni ka gani alhamdulillahi abin yana nan ga bunƙasa Allah ya taimake yanzu za ni koma akan maganar jami'in siyasa kamar yanzu ana zargin wagga tafiya da kamar daddatsa jami'in siyasa da rarraba su me zaka ce ana zargin wagga tafiya kamar an kakkatsatsar party politic to kai yanzu da Allah mala mama yanzu an baka mai tsaron gida gidan shi lalacewa lahiwa ake gani tukuna mai gidan ko kenan in wata jami'a ta lalace a nemi jagoranta a nemi wanda yake tsaranta me yasa ya bari ta lalace tunda in ka diba ai ta hepe inda ta gwara damar ke kana ai zama a dawa shekara 20 kuma gidan bai lalacewa sai ma tayi ta karuwa duk zaben da aka yi pendes karuwa take kuma tana cikin adawa kuma na san inda bai da wuya da wanda suke cikin wannan lokaci suke wancan bangare ai da sun je sun huddo mutane to kaga ba a huddo mutanen ma karuwa suke wanda partin shi lalace sai a diba a gani me yasa na ga wani sai yana ta cewa president ya sa hannu an lalata mishi party kuma mutane sun lissafa party 13 suka fito daga wannan party cikin shekara 21 party 13 suka fito kenan tun kahin president ya zo iko
an yi ta hutuwa har yanzu aka zo bakin tuka bakin tuka ya rasa ma wannan party kenan ba ganin lahin president sai dai in ainiya yin sheri ko ainiya abinda ba gaskiya ba daga halin mutun in kai halin rike mutane za su zauna in kai halin wace mutane za su wace da ai shi harka siyasa duka wanda ka gani ciki ya sa abin da yake kai shi ya sa abin da yake nema kenan magana dai yanzu da hannun tafiyar ga siyasa ta dadda tsawon party ba ta so yana cika ni ne ina lissa koda a ce dai tunda tana yi duk abin da zan gai a ce dan dai nayi ne dan ina gyara kanmu eh mana tunda cewa ake ai wani bi cewa ake president da kanshi ma yake sa hannu dan a rusa wani party eh ana haɗa haka eh yanzu president sai zo ya zama ce bari in zo in yi lissahi in gani zani in rusa wannan party to a ce ma wai cikin kanshi ya sa shi to in can kai da ke tsaron party ka rike party ka mutane suna taya tunda ai na ce maka an gwada yana yiwa ka hana mutane su to amma mutane lattizawa mayan partin in ka diba wani bifa ko wani vice president ko wani sg ko su deputy ne suke tasan ta su to ana cewa na mutane ba san abin da suke so ba wani yana agent su kamar yanda ake jira kuma su bi shi haka nan akwai waya bai yiwa ni na san duk wanda ya dauki matakin niyya ya ce ban yarda da wanga abin da yake ba na san lattiza ne kuma ya san me yake kuma na san babu wanda isa a ce ya koma bayan shi ya juya mishi kokwalwa har ya sa shi cikin wannan hanya kuma in ma an ce Allah ya ba wani mutum wannan husa kana yin so guda so biyu amma baka yin shi so uku so tunda kaga abin ai suna da yawa jagorancin mutane jama'a cikin party idan baka iya shi kuma Allah bai baka sa'a kai iya shi ba to sai ka samu matsala eh tunda tana yiwa wani ya rike party shekaru ba matsala in wani yazo sai gani abin ya lalace haka na kai shi gaskiya idan haka nake gani ba wani dan son kai bane kuma wai gani ke abin da lissahi ne kamata ya ba mutane to ta kasan me yasa ni muka wannan tambaya dan ina tuno da an yi lokacin muna haduwa lokacin da shi president na shugaban adawa mun yi lokacin a hada ayi irin bon discussion haka dai mu dauko wani tarjuma akan wani abu wata rana na tabbai mishi tambaya a gidan shi nace kai president yanzu ina son tambaye ka da Allah baka ka rike siyasa gingingin da zuciya guda kamar ibada mutanen ka na cikin wahala baka dan tahiyar miji a dan yi da kai saboda militan sun wahala sai ce min to barmu woga gaskiya na rike tana da ranar ta billahi lazi ban san lokacin da hawaye suka zo mana ba da bakin shi ya ce mana woga gaskiya da kaga na rike gingingin tana da ranar ta duk jiki na sai sanyi sai na tausaya masa to abinda sani ko ga tambaya da kacce mutun daga halin shi ne shi yasa kuma da zani maka tambayan ce ni yanzu mutane suna ganin suna tausaya mai su bas ka ganin ake kamar shi ke ta kokari shi dai wasu ma sun mai da abun adashan yawo dadda yan kai ka ne eh ka sai ta yawo yan ta kwasa in dai kuna adashe da yawo in dai ta kwasa su ku ka san sauran zubi sai dai Allah ba ku hakuri abin da sani ku tambaye shi ne ga ni ina tausaya president yanzu kan mutun inda an samu 1 2 3 4 masu zuciya da kokari irin shi illa za yalla abun to dadda a ce na tutun baki saboda haka misali minister ba san kai mu kare mutun da dan lokaci na hararra mu yalla ko akwai wani ban tambaye ka ba ko wani karin bayani da kai ko kuma rayuwar da zan ce yanzu illa mutane suna son su ji wanzu kamar irin aikin representation na iyan samun dama ko wani dan support ko wani abu ga nake yi kasa bisa wuyan mutun dari da rana kira nan kaza nan a kasan jagorancin mutane da al'umma sai da wannan kai aikin ilimi kai jagoranci kuma sai ka kula da kanka ai shi yasa in ana neman takara ka san ana cewa adiba lahiyar jiki wannan dole ne karhin jiki shi da ma shi jagora ana so mai karhin jiki kuma mai karhi cikin lisai kuma kaga mu Allah ya taimake mu ba mu da wannan matsala to kuna support president dan motsi jiki haka ne shi ne tunda zaka gama da president an tuka dai in ka gan shi dai ka san namiji yana tsaye eh gaskiya na wannan da ku gama da president na yi mishi wannan tambaye gode ki na tambaye shi yanzu akallan irin yadda ta yi take kuma ga irin yadda yanzu al'amura suka gudana meye hwatan ku a siyasance zaman to me kuke hwata na Niger zuwa gaba a ce dai bisa harkar demokradiya an kai labari menene hwatan ka kai a matsayin ka na dan siyasa kuma a matsayin ka na mutum da yayi nazarin duka al'amuran suka gona siyasa har kawo ga lokaci menene hwata na gama da ganin cewa demokradiya a Niger an ci moriyar ta kuma ta dore kuma ta zan alheri ga mutane eh gaskiya wannan tambaya ce kuma ce ma mai muhimmanci cikin kamar Niger in ka gani yanzu matsalar Niger ba kamar shin arziki bane ka gani duk sahiya kana gane Niger akwai arziki kenan sai mu Allah godiya da yayi mu a nan Niger yayi musulmi kuma yayi mu a cikin wannan kasa kullun sai ka ji an ce akwai iranium na akwai ferna
akwai zinariya can sama akwai zinariya kullun sahiya dai ta Allah in ilimin mutane ya karu in mutane sun yi aiki sai a gane akwai arziki cikin gaske nan mu Niger idan mun samu jagoranci na adalci na son Niger insha Allah ban san ba in mu ne ko kuma wanda zo kasa za ta zama babbar kasa arziki abin da ke zama matsala shine kace kamar demokrasiya din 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 gina mutane ba su da jimirin daukar nauyin demokrasiya ita demokrasiya ta ba mutane damar su yi abin da suke so kuma su zabi partin su kuma su zabi ma husa'a su ta siyasa tunda zabe husa'a shine kace kai kai niya adawa zakai tunda ai ka gani president kwanakin baya ce duk wanda ke so yazo amma ka samu wasu sun ce su za su zauna cikin adawa to in mutun yayi wannan niya sai dauki tabi'ar da ke wannan niya sai kai zancan ka na demokrasiya sai kuma ka zare kawahun wando kai shirin zabe tunda dadin demokrasiya al'umma ita ke da iko al'umma ita ke da iko kuma an ba su dama in lokaci yayi wannan ikon su ba wanda suka ga dama to kenan in mutane sun sa hankuri sun sa dangana da demokrasiya dai to wallahi za mu cin uhanin jagorancin da muke amma in dai mutun ya ce shi ko da yaushe ba zai raba da hukuncin Allah tunda Allah shi yake ba da iko shi yake in an zo zabe insha Allah tunda shi yake niyya ce wani zan zaba muku ya jagorancin to kuma wannan wani da na zabe shi ga wa'adin da na bashi in lokaci yayi ku zo ku ce kun yi rukubu to wani bi a gaskiya ne kaga ni ai yawancin tun 2011 dai tun wata shida ko wata hudu da aka fara sai mutane suka kamar an koma wata tsabo sai an shiga an koma wata campaign ko kuma an koma wani troisième tour ko kuma kamar deuxième tour din ma bai isa ba za a koma a shiga to wannan kuma bai da kyau ni ina goyen baya a ce duk abin da mutum yake so ya ga cikin demokrasiya ya ga yi ya ce gwamnatin gaba ta yi aiki ba ta da unhwani ka ga shi amma bai yiwuwa mutum ya nemi ka ce wani ya sa cikin kanshi ko ya yi tsari da ma kai milkin ma bari a tsaida shi tun lokaci bai yi to kaga ni mutum yayi wannan lissafin kenan bai tuna da mutane tunda mutane ai su a yawancin sun ce wani muka zaba dan ya jagorancin mu lokaci kaza duk wanda ya je ma isu vote nan shekara hudu ya san mandatin shekara biyar ne kap koda mutum wani kauye yake ya san manda ba wanda ya je zabe dan a ce yayi wata uku ko yayi wata shida to in mutum ya samu kanshi wannan za a zuwa tsakin shi bai shiga cikin demokrasiya ba ko da yake yana ganin demokrasiya yana ganin abin bakin shi ya fitar cikin fannin demokrasiya to wannan shi yake iya bata mana tahiya shi yake iya gurguntar da Niger amma in mun sa kanmu mun ba kanmu discipline da'a dauka nauyin abin da muka yi niyya to insha Allah Niger kasa ce mai albarka masha Allah masha Allah yanzu zamu kare da maganar karatu tun da dazu ka zancan karatu kuma farzan ya ce mahi yawancin duka shi a matsayin da ya matso yana bisa iko zai kokarin ai karatu kyauta daga shekara kamar bakwai abin da kai ko 16 wannan niyya a ganin ku akwai ta yanzu akwai ta insha Allah akwai wani misali da zaka ba mu kace maganar ta shugaban kasa akwai ta yanzu yanzu duka wannan da suke zuwa makaranta wanda ake sa makaranta haske kai lise ai na gwamnati ba masu biya na'am kenan akwai ta yanzu abin da ya kamata a ce duka wanda ya kai shekarun zuwa alkol asai tunda president ya ce za ka je makaranta har shekara 6 kuma za a mai da makaranta ta zama dole in ana so a mai da makaranta ta zama dole sai an samu an yi makaranta inda ya kamata kowanne dan Nigeria je kuma kaga ai shine muke nan muna yi tunda bancin class social na ce maka an yi ko makarantar da aka bude a cikin shekara 3 wannan sun yi 2000 wanda aka buɗa sabin makarantun ne kenan to kayan karatu ba ana ba da su a kayan karatu ai ni ba banga wani mutumin gwamnati ya magana ɗan jarida na ga suna gai da kansu na ga ɗan mushannin makaranta da kansu na ga uwayen yara kansu suna gai sun ce sun jima ba su gani an sa kayan makaranta irin wanga ba amma kamar yadda ke gai wani bi Niger sai a gama kama da abin da ake so ya zama yanzu da abin da ake samu amma game da kokarin da aka yi da kudin da aka sa cikin makaranta da kayan da aka sa cikin makaranta an yi jan kokari kuma shi yasa nace maka da in ka gani cikin jagorancin mutane ko cikin milki an hiba wani abu karhi ko wani abu ya bunƙasa har ana gai daga wanda ya niyan ne ai cikin discord din president na daukar milki ai kajen da ya ba makaranta matsayi ya ba ta babban matsayi shi yasa aka sa shi dole kuma shi yasa aka ce za a sa kuɗi da yawa cikin harkar makaranta kamar hanyoyi ne kuma an ba su babban matsayi kamar ba mutane dama su samu abinci ko su samu ruwa haka ne huskar jagorancin da muke kuma haka ne kake ganin sai ka gani
president yana zuwa yana hanyoyi sai gani ko ina ana da niyyar hanyoyi ko an fara ko ana nan ana yi eh an gani ne za niyya ce aka ce kamar ana so a hada ɗan Niger ko Assad economy ta bunƙasa kaga Niger ga girman ta ga hadin ta ana so mutane su yi kusa kuma arzikin ya bunƙasa sai mun ba mutane hanyoyi garuruwa garuruwa kaga ni shesa duk an kombi kana gani ko an yi wata hanya ko an ida ta ko kuma za a fara wannan zabe ne ko kuma kaji kullu ana initiative to raja zabe ne a ce ba mutane abinci na cikin mayan nauyin da ya hau bisa kan wanda ke jagorancin mutane da kamar yadda nace in mutane suna dibin kamar mun gayi kai kagani zance makaranta na ga mu ga class soshi ga école din da aka buda yana ga mushannin makaranta da aka dauka mushannin makaranta fa da aka dauka nan shekara uku sun kai 15,000 sabin mushannin makaranta wanda aka dauka an kwantaragi sun kai wajen 10,000 kenan an samu mushannin makaranta da wajen da an kwantaragin da masu zaman kansu wajen kaga wajen 23,000 23 nake maka zance ba da 23 ba ga kalar soshi wajen 9,000 da akai ga makaranta da ka buda wajen 2,000 to yanzu dalilin annabi inda aka ga yin gaskiya ana so a ba mutane adalci an ce ba ai komai ba da wuya a gani da wuya ko da ke adawa tana ba dama ka ga abin da ka ga dama nan zaka jin ban nauyi zaka jin cikin kaya mu gaskiya masha Allah abin da yasa ina ga mutan dan lokacin kuma kamar ni alƙawali idan da hali zamu iya koda so daya a cikin wata mu gayyato kuma wannan ina kira ga sauran yan adawa in sun ga da hali su ba mu hadin kai shugabannin su in ma a gida zamu iske su mu iro ga hirar da su babu wani boyo a ciki shi dai shirin mutattana shirye yake na yi musu alƙawalin in suna iya bani haɗin kai ko da tsohin shugabanni ko tsohin manyan 'yan siyasa da ba su iya zuwa nan mu muna iya ce mu jira su kun babu wai a yi hira da kai ko a zo a cire wani abu duk abin da muka faɗi daga in Allah ya za mu sa komi tunda na san da wuya Allah wani shugaba ya zo ya zanna na a yi direct da shi in ma gidan shi ne za a zo a ɗauko to shi tabbata ba abin da za a faɗi a yanke saboda martabar shirin da in muna yin shirin zai samu ɗaukaka zai samu mutunci kuma za a ba shi daraja shi yasa dan mutane su ɗauka kamar cikin saurayi a mun dai faɗi ka za shi yanke na yi musu alƙawali ba abin da za a cire in dai za su ba mu haɗin kai tunda manya ba su iya zuwa su zanna to mu muna iske shi gidansu in za su ba mu haɗin kai a shirye muke a jaye ɗauka hirar su ko da su ɗaya a cikin wata malabaran na gode kwarai da ka ashe wannan goren gareta kuma ina fata abin da muka faɗi ya karuwa kuma inda muka yi kuskure ina fatan mutane su yafe ma salam.